matar malaminmu ta aiko kira na. Da na shiga gidan na sallama na ji kowa bai amsa ba a raina na ce to fa yau zan buga ganga kenan. Saboda dama mun daɗe muna satar kallo. Tun wata rana da na shigo ba tare da na gama shiryawa ba, ashe Zarmadulu tana reto. Tun daga lokacin nan ba muka fara kallon kallo da ita. Ko da yaushe in na shigo gidan sai in ga ta tsira min ido. Kasancewar Zarmadulun gabjejiya ce mai kama da masarar sata. Kawai da na shiga na sallama sai na ji ta amsa tana daga cikin ɗaki. Ta ce wane ne? Na ce mata ni ne. Tana leƙowa ta ganni sai ta ce to shigo mana. Na shigo na samu guri na zauna a falo sai ta ce min tana zuwa. Ta shiga cikin ɗaki ta daɗe bata fito ba ni kuma na ƙosa saboda in san me dalilin da ya sa aka kira ni. Can sai na ji ta kira sunana na amsa. Zo ka ga wani abu. Na ce a ina? Ta ce shigo cikin ɗakin mana saboda ni a lokacin a falo nake. Na tashi na shiga. Na shiga sai na ga ɗakin da duhu haka. Sai na ce a ba wuta ne nefa sun ɗauke wuta ne a kunna haske mana. Ta ce a'a ƙwan wutan ne ya mutu. Na ce to me zan duba? Ta ce wani abu ne ya faɗa a nan. Ta nuna min wani wuri da aka yi shimfiɗa. Ta ce duba mun shi a nan gurin. Na je na duba na ce to gaya mun mana idan zan nema in san me nake nema. Ta ce ka ci gaba da lalabawa a gurin. Idan ka ji motsin kuma menene sai ka sanar da ni. Haka kuwa aka yi. Na ɗauki mintuna masu tarin yawa ina lalube ni ban ji komai ba. Can sai na je kamar motsi a falo sai na tashi na koma. Na koma hagu na yi arba da ita. Nan ne fa na ce tabbas lallai Ubangiji ya ƙira saboda kyakkyawar halitta na gani ga idanu, ga arzikin fulani, ga kayan alatu, lemu da sauransu, gabza dukansu. Nan fa numfashi na ya fara ɗaukewa na ce to lallai yau kam da abin da zai faru sai dai ya faru amma dole malam sai ya ga laifina domin kuwa wannan godiyar tabbas ta isa ai mata ƙwamushesheniya da taɓeɓɓeniya sis. Kuma gaskiya ba zan saurara ba sai na yi. Ai kuwa nan na fara tunanin wace dabara zan zo da ita wadda za ta sa damuna ya kai ga harawa